wannan yasa suke ta kwararowa suke ta kwankwadowa cikin jihar Kano. A jihar Gombe ma an kori irin waɗannan masu gidajen gala, saboda haka sai zama wannan ya ƙara tuttuɗo da su cikin jihar Kano. Sannan na uku, saboda kasancewar talauci da wahalhalu na rayuwa da ake ciki ya sa yara da yawa 'yan mata suna shiga cikin harkokin badala, saboda haka muke ta samun koke-koke daga unguwanni da makota waɗanda suke makotaka da irin waɗannan hotel da kuma wasu gidaje da aka bayar da sunan ɗalibai za su mai da shi hostel, an mai da shi gurare ne na badala daga karfe 10 dare zuwa abin da ya waye gari zaka tara ana ta zirga-zirga da 'yan mata. Amma malam, daga fara wannan aiki akwai zarge-zarge da ake yi na cewa kuna shiga irin waɗannan wurare kamar ana cewa kamar ba bisa ka'ida ba haka. Mu kafin mu operation muna da matakai guda uku. Mataki na farko shine mutanen yankin su kawo mana korafi cewa suna ganin dabdala da ake yi wanda bai dace da shari'a ba, kuma gashi Kano yana cikin jihohi da aka kaddamar da aiki da shari'ar musulunci, an soke gidajen karuwai da gidajen giya da gidajen badala. To sai mu ɗauki mataki na biyu, sai mu tura 'yan surveillance, wato masu bincike na ƙarƙashin ƙasa waɗanda za su je su bincika mana su tabbatar mana ana yin waɗannan abubuwa. To mataki na uku kuma sai mu sanar da DPO da ke area cewa za mu zo lokaci kaza za mu yi operation domin a tabbatar. Kuma idan muka yi operation a lokacin da ake laifi ba, ai ba ka kama mutum yana laifi din ba. Saboda haka shi yasa a lokacin da muke zargi karfe 10 dare biyu, duk inda mace take ta arziki ta koma gida, duk wani mai sana'a ya tashi, duk wasu abubuwa na zirga-zirga za ka ga a lokacin kafa ta ɗauke. To daga 10 dare daga nan muke fara bidiyon waɗannan gurare. Kuma daman za ka operation, ai dama za ka nemi warrant ne, za ka sayi izini ne na shiga guraren da ake laifin, domin in baka shiga inda ake laifin ka tarar da ana tsakayin laifin ba, akwai abubuwa ma da bamu nuna ba saboda kare mutuncin waɗanda suka aikata laifin. Mana akwai masu cewa kamar iya mata ma kuka fi kamawa babu maza, ni mana zai ce? Akwai maza mana, in ka duba ai a cikin list da muka saki na farko za ka ga waɗanda muka kama ai sun haɗa maza ne da mata, kuma ai matan dama su ake jawowa, kuma taruwan nasu shi yake bayar da mazan masu zo su taru a guri guda. Akwai mata, akwai maza, akwai 'yan jihar nan, akwai kuma baki, akwai kuma waɗanda aka same su a gurin, akwai kuma waɗanda aka same su sun fito, wasu an same su za su shiga ciki. Akwai 'yan Kano mutum 11, akwai 'yan Kebbi State mutum 2, akwai 'yan Gombe mutum 2, akwai 'yan Taraba mutum 2, akwai 'yan Katsina mutum 2, akwai 'yan Borno mutum 3, akwai 'yan Kaduna mutum 5, akwai 'yan Jos mutum 1, akwai Chad mutum 1, akwai Niger mutum 1, akwai Bauchi mutum 1, akwai Yobe mutum 1, wanda ke nuna maka kaga mata 20 da wato 6, maza 6 aka samu a wannan operation da aka yi na farko. Wannan kamar yanzu ya za ku da wannan mutane da kuka kama? Dama mu aikin mu shine na farko mu musu wa'azi, mu faɗakar da su, mu musu gargaɗi, kamar yadda muke wa masu hotel din ma muna gayyatar su mu gaya musu cewa bai kamata ku yi hotel don cin abinci ko kwana kuma ku gani ana fito da ƙananan yara ana lalata su a hotel ɗinku ba. Daga nan kuma idan mun fahimci cewa wannan ai an taɓa kamo ta ma wannan karo na 2 ne ko karo na 3 ne ko na 4 ne ko ma na 5 ne, to abin da muke mataki na 2 shine sai mu mika ta kotu domin alƙali ya yanke hukunci akan abin da ya bayyana a gare shi na laifin da muke zargi sun aikata.